Khadija, na kasa nutsuwa. Ƙafafuna sun kasa tsayawa. Ji nake kamar na fira na zo in ganna a gabanki. Wai me yake faruwa ne na ji wayanki a hannu wanda bana so na ji marasa a duniyar nan ne. Wallahi kawai ni ma ina tafiya kwatsam sai na ji ya fi min waya. A yi gaggawa ɗaukan mataki. Don wallahi ba zan yadda a kashe man ɗa ba, sannan ina da kai. To lalle ko ai ku zan je in iska jami'an tsaro zan kai report. Za a ɗau babban mataki. A'a, lalle ko ban ga ta zama ba. Dole in kuma gidan su. Akwai matsala na nan magani jiki ne. Abdul kenan. Dan ni baka san irin son da nake maka ba ko? Son ka ya riga yayi tsiro a cikin zuciyata, wanda ba zan iya misalta shi ba. Ai zuciyata ta take zulaya akan tsabar son da nake miki. A young beautiful lady. She was loved, cherished and desired by two people, good and bad. Kana ji ka fito mai gaba da kai. Ka gane waye mai juga da nana Khadija. Ba ƙarya bane mai suga. Sanin aiki rage wahala. Nabasi Films Productions Nigeria Limited present a heartbreaking love story, Gargadi. Oga, ya kamata yarinyar nan ka rabu da ita. Domin yarinyar nan na karamar kwaruwa ce. Har a sama hanyar nan aka samu wani ɗaya daga cikin yaran mai zuga. Kafin mu kai garin nan yace ta gaban mu. Wallahi suna ɗauki mummunan mataki a kansu. Duk wanda ya ce shiga cikin rayuwarki to alƙur'anin manzo Allah sai da shiga tashi. Mai zuga. Na rantse da As-Samadu. Na rantse da Ubangijin da hura man numfashi duk ran da mun kai araba da gayan nan. Ka tamba sai na sassa da duk wata gaba ta jikinsa na kawo ma kansa a gaban ka bakar Allah sa in ƙara kwana. Ku duka ku wasa ne. So ni kai lokacin da kun ka kawo min shi a rage. Da rance da sarkin da ya ara min lumfashi. Zuciyarsa duka so na yanki wadda an ɗauke da soyayyar na da Khadija cikin ta. Ita nake so in gasa domin in ci in ga ta soyayya. Ai shi soyayya gaskiya yaɗa shi ake. Wanda yake na ƙarya ta ya za a yi a yaɗa shi? Ƙarya masa hannu. Ku bar mai zuga, wallahi ni da a ce zan samu mai zuga a tsakiyar zuciyar shi zan iya daba mishi wuka saboda tsanar da nake mishi. Na rance da sarkin da ya ara min lumfashi. Idan baka cire da na Khadija a zuciyarka ba, wallahi zan ɗebo zuciyarka in soya ta. Wannan shi ne gargaɗi na ƙarshe. Gargadi, the good and the bad fell for her. She loved one and rejected one. One is dangerous, one is weak. Gargaɗi suke yi mun akan soyayyarki, ni kuma na ƙiji ya za a yi su raba mu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lafiya, na baka Khadija. Ba da dadewa ba nake so a kawo sadakin Khadija. Dan Allah, dan girman Allah, ina roƙonka, dan Allah ka fita daga rayuwar Abdul. Come and witness the pain, passion, love, emotion, and a love triangle by two different people. They all vote to own her in their own way. Produced by Nabasini, co-producer Abdul Kani, story idea Nabuji, screenplay Nabasini, assistant director Abdul Moda, and directed by Musa Super Director. Movies shows in Taula Arena Cinema on 13 January 2024. Wait for it.